dawa ila mare gaddi dawa ila jahir tacciya a barwa dawa ila komai jada dawa ila ba wasa ba kana alhini gumai nisa in mutumin kauye kuma zai je birni me ya shigo da kai daban mu eh sauta bai ga yawa ba ɗan kwamati ne suke addaban mu shine nazo dan me duka ban maganin karfe yayi ili tuba nake kakka yadda da shi tuban mu zuru zai mana fama mai rambo ya kake bare mu ne to ai kai tintina inda kana mun ladabi da biyayya ai da an wuce haka da na tsuma ka katsumu katsumu amma a garin nan ba wani wanda yake zuwa ya mun rashin kunya sai kai wallahi tallahi gambo ba wani abu bane yasa na tsare Raihadin nan kaga abin da muka yi da gidansu kuwa kaga ita ba mutunci ubansu ba mutunci ita kanta Delin ba mutunci ba kai yau in kaga yanda muka yi da yan gidan nan sai ka sha mamaki dawa ilin ma na same shi kare jini biri jini muka yi ni da shi yabinin ga ya muka yi da kowannan abin da yake shan jinin da shi muka fita muka rufa muka ciki sai a kwanan gidan mai sakala muka rabu subhanallahi wannan bala'i da me ya kama ni da amantin da kai kisan nan ta bayan makabarta wallahi ya ilin na sallama wallahi kutuma duma du ashe kai karamin kwaro ne kaga da wannan to shikenan tunda ya ce a mai haka ko to za a mai an hana shi ba za a bashi ba
ai ban gaya ma bane rannan a bayan gari ai mun hadi sai da iso irainan wallahi ko ka bashi sai na tsallaka shi ba zai ci amanan mu ba ai da mutunci wanda cin amana na nawa wadannan iskan yaro ne kai bage ai ban zo na nemi magani a wajen ka ba kai da aka manta da kai ka dawo daga Lagos eh fitsari rike mun ci katamau dauko makamin kare dangi lalle bage kai gaskiya banda da shi haura mai eh na sani ai kuci kutumar uban su gudu wala ato na ga maka je ka nemo yar arziki irin wannan gidan da ba irin da zaka roroka kawo bala cikin gidan nan bane dan ni bazan yadda bazan lamunci wannan ba insha Allah zan yi kokari dai in ga na rabu da ita to gwada kokarin mu gani dan malafar ubanka nace ka gwada kokarin mu gani mara mutunci me bakin ka bude baki ka ce min na rabu da ita inna daga yanzu wato kana ba gwadawa ma zaka yi to je ka gwada ki hakuri inna zan rabu da ita jin sai yanayin zuciya ne inna ba to ba komai dai insha Allah zan rabu da ita ka tabbata insha Allah in ko kai haka ka ga mai lafiya insha Allah dan ba zan fasa baka addu'a ba zan zunduma maka albarka Lalle kun yi sanya ladio ai kun makara irin abin da yake faruwa to mallan ana buda me kuma ka hango mana ne da ettawa yau din naga yau dai abin naka gashi nan dai kana ta Allah ya sa dai ba maganar raba ni da gambo bacci har wannan din ma na gani domin waccan yarinyar da ta masa asiri dauki hankalinta daga kan gambo kin ji ko inna ni dama na san farra kutaman amma gambo yana suna yanzu mallan alabu da me abun yi menene za a yi wani aikin kuma za a canza muna don mafita akwai wani aiki mai zafi da zan yi muku amma muddin suna rayi auren murana da gambo tabbas sai an yi shi to yanzu in na wani irin aiki za a yi mallan ya kamata mu san abun yi alawaz kana bilge ni da baka dora a yin kwaya ka sa a zuciyarka ba shi yasa ke jin tsoron ka da kwari eh gidan gaba na ka baya karnuka da gulamai ba wai ba wai bane wallahi ta kwari wai kayan sha ni zaki musun sha da ni kin taba shan tsumman me goyo gambo ni ba na ga masu murza kashin jaki suna murza shi ka turizla me gida ni na ga masu shan nonan kariya ma amma yawancin su fa kulawa ne fa kai ka taba shan fitsarin jariri wai ta kwari ana samun masu taba ka fitsarin jariri kuwa ni mi ko gine mero yaushe kika dawo zo suiti a tuna da era ne odi odi ba ya ku menene ke damun ku marmarin jan wuya ya kai ke da kanwarki kurin gasabari akan dawa ilu ki so jan wuya ki wuce ta kai ci wallahi ko da kudin ka sai da rabanka ka san menene aka san da aka samu dawa ilu babban jarumi ne baka da faduwar gaba da tashin hankali kamar a ambaci maka sunan dawa ilu gan dawa ilu tsoro na bayyana a fuskarka tashin hankalinka shine a ce maka dawa ilu to dan haka dawa ilu yana nan zuwa shi muka gani shi muke so ni mai da kai mu tsoraci ma irin ka
ku da mai ɗan gidanku, ku da ganin daidai sai dai in masu aikin titi suna yi ku ce la ka gana an yi daidai. Amma daidai ta rayuwa hayatan hayatan tun da kuka daki mahaifiyarku ƙuffararen. Sai mu canja alwala saboda wallahi kisa aka yi a wajen nan man. Bayan an gama wannan sai a yi wa muna ruwan kangawa. Kin san dama muna da makara wacce muke wannan aikin da ita, wadda idan aka yi aikin za a yi mata wankan gawa a sallace ta, a kai ta makabarta ta kwana ta waye gari daga dare zuwa safiya. Idan aka yi wannan aikin to abin da zai hana muna rita ta auri Gambo to kaddara ce kawai, ba ma za ta gifta ba. Ni za a yi ma wankan gawa a sallace ni kuma a jefar da ni a makabarta da raina da lafiyata ban mutu ba? Kai gaskiya ba zan iya ba. Me abun wahala wai a ciki ne da ba za ki iya ba? Hakike ikirarin ba za ki iya, me abun wahala a ciki? Kike inna baki fahimci bayanin malam bane. Na fahimta, tunda kina son gurin ki ya cika to ai ranar biyan bukata rai ba a bakin komai yake ba. Mutukar aka gama wannan aikin dole sai bukata ta biya, domin dole ne ma Gambo ya aure ki. Ai wallahi malam, da aikata wannan shirkar da ni gwara in tabbata ban yi aure ba. Ba zan iya ba. Ni ina kin ga tafiya ta sai kin ƙara so dokar fansa in an yi wa wani kakana alhi. Bi take mata bayani ke ma da kika aure ubanta sai da muke miki irin wannan aiki kika aure shi. Yanzu ba gashi ita ma ta zo duniya ba, ki bi take mata bayani, watakila za ta fahimta. Malam ai ba za ta gane ba, amma yanzu kagan kanta ya ɗo zafi, bari mu tafi gidan daga baya ma dawo. Amin alaikum salam. Eh shigo ba wani layi ya zo kanki. Dama. A'a dakata. Ba sai kin yi bayani ba. Tunda kika zo nan ai bayanin ki zai bayyana. Daukar fansa in an yi wa wani kakana alhini gumai nisa in mutumin ƙauye kuma zai je birni. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Da Allah, sa wuta nake nema. A sa gobara kike nema. Da Allah malam, yake daga min murya. Sai ka ce na zo na iman wani abu a gurinka, aka ce min ne gidan su sa wuta. Ka ko sani wace ce? Ni ce kanwan matar mai garin nan. Da za ka tsaka na daga min murya. To ko ke yar gidan uban waye ina ruwa na? Ina wuni mama. Lafiya lau gaskiya. Sai Allah sa wuta kike ne. A'a ba nan bane gidan su. Ni ba nan bane ya kike kan yaga ba. Dawa ilu kai ilu. Ka san wace ce wannan? Kanwan amarya fa mai gari ce, kana ji ta faɗa. Shine kake so ka jaza mana masifa mai gari ya daure ni ya daure ka? To ina ruwa na da wani mai gari. Me ya hadi na da wani mai gari? Eh? Wallahi sai dai ya daure ki, ni dai ba zai daure ni. Wato kai ka fi karfin dauri sai uwarka ko? Har yanzu kina da sauran lokaci. Magana ce akan kishiyar mahaifiyarki. Kuma in dai zan sa miki wani aiki, ki je ki zo da naira 40,000. 40,000 malam? Ina marainiya? In dai kika je kika zo da naira 40,000 to bukata ta biya insha Allah. Domin mu nan, in dai kika zo da abin da muka tambaye muka nema a wajenki to bukata in kika ga bata biya ba, ke ce biki kawo abin da muke nema ba. Ki je bukata ki za ta biya. Shikenan malam, zan je insha Allah, zan yi kokari akan haka. Anya ilu, anya ilu. Oh, ina ga ta kaina ni delu. Yanzu shikenan ashe maganar da mutane suke faɗa a garin nan cewa na haifi jarida, na haifi abin da yafi ƙarfi na, ashe da gaske ne? Ni ba wai ni tsaya kowa sai a wancan an ce mayu kowa kowane kwashi kurar koya a kawo a zo a ce kaza kaza. Ni ba na son kalan dangi a tattare da ni ba. Yanzu ilu shikenan dai da kan da jama'a suke faɗa na haifi jarida, ba ila ashe haka ka zama mu ka dangaren bakin tulu. Akan ta afar
sanyi mai aka yi zai kuma farkin jidda ne Allah sarki ana dai can an iba makaranta ta iba mun samu hutu kwana biyu kana bi shi yasa ni ma nake ta tunanin ta ta hada mana freezer da ta hada mana freezer to ya za a yi wanda haka ni yanzu na tara kuɗi domin surutu yayi yawa a kawo ni abubuwa san dame ni sun ishe ni wannan yazo ya ce min iliye min kaza wannan yazo ya ce min wai a ina ma ka samu wai sawuta ne kaji dawa mutun sai ya kai jan wuya ake fada mai irin wannan jan wuya sunaye ne na jajayen wuya eh ni ma na kai ne yasa ake fada min baba kaga kai lokacin da kake abin ni fa nafi kwanci hankali hawa waya zai zo na wani bani saboda haka yanzu ku biyin nan dole ɗaya ya tafi binni binni kuma me zan je in yi abin ni baba dan ba za ku zauna a ringa gaya mun maganganu ba me zan je in yi abin ni ina so in sani daukar fansa in an yi wa wani kakana alhini gumai nisa in mutumin kauye kuma zai je birni dawa ido duniya Ina suke? Ina suke? To, na ina ce ga zan san lafiya kuwa. Mun zo ka shedi. To, uwata, ina jin ki. Dama ki sauraron da kyau. Ba akan kowa muka zo ka shedi ba. Sai akan dawa'ilu. Faɗa mata an ce. Domin kuma yaranki sun zo sun sasha gaba. To ina so ki sani cewar ba wacce dawa'ilu ai biki sani ba wannan ba. Kin ga. Ni ce amaryarka. Ni ai tunani na akan abun arziki kika zo magana. A'a kai mai kin sa abun arziki ne. Akan abun arziki muka zo ni ka shedi. Dun wallahi abun ka ba abun da ba zan yi ba wallahi. Su waɗannan kannan naku ga su ridari da zagada zagada sun ki aure. Dan mata ku kuma ga ku kuma kuma. Sai rashin mutunci kuke yi a gari. Ni ba gaskiya fa ba zan iya zuwa wani binni ba fa. Ba abin da zai kai ni binni. Saboda a haka ma aka kare. Wallanta na ce na tashi na tafi binni. Dan na tafi binni ma hawa. Ai canza ma suna za zan yi ma da wani dawa'i. Saboda za a iya zuwa a tashi kauyen nan gaba daya. Fiya zan koyi wa Allah. Kai za ka tafi ka tafi abin da nan kawai. Ai ina ba wani zama da. Ka zauna. Gumai nisa in mutumin kauye kuma zai ji ikon Allah dawa'ilu duniya dawa'ilu ba wa yanzu dai la haka take fama da waɗannan yaran in an kama dawa'ilu yau bai sha ba dawa'ilu kowa maka na ai sai su sa mutun hawan jini sai an auna akan tantance lauyi kai fa Mani ce matansa don ba ma bukatan wani tarkace a cikin danginmu. A shekin da ake ma. Kuma dai dai ke nan. Mun zo ko ku yadda kuka zo. Bari ku ci in gaya mu. Ki ga ku kuke ko? Ke ne kin san yau hijabi zubul wai kin zo tare musu. Barra da gaske. To wallahi tallahi billahi lissina fi da wannan kai. To abin da kuke faɗa a cikin ramin kunne. Barrai ai da munyi ko ai. Dukkan nan wallahi babu wata figagge iya da ta isa ta shigo cikin gidan iyaye To na nawa kuma ga mu na cikin gidan naku muna To ni ma ku saurare ni dan na rantsa da Allah zan yanka ku zan dafa ku zan soya ku ci ai ba ni dan ga da ta turuki wallahi kan turuki ai shuni ne da ya ilu ne ko to babu me raba ni da shi ina san shi kuma sai wallahi ba ya da ba ilu ne ko ni sai na mare aura wallahi ne mutanen nan barki da ya saki ga gaba ya zaki da mun ka bar ni ba yanda za ta yi da mu a garuki dawa ilu kuma he ya aure ni wallahi ni ya aure ka ya ku ja ga ku ba da ya ku saurara ku ji dan saurara ki mai mun gaskiya An turuki ki fa da su ni ne daidai da ita ni ka zo yi akan dan ta adda to a ba a san shi da yau je kike ne babu wannan da adda bane umma da wani yana ke ba shi bane ai ƙarya shi ina san da wani yana yi da ba babu wannan da shi ya da wani ilis eh wannan ni kai amarya sa an ji ya ku kara ni to ku je ya isa a ce je barra mu da ba sai mun ga Allah to da kan ni yan nan da kan ni Umma dan Allah ki da kenan umma dan Allah ki zauna ga zauna ba ai za ku dawo ai
kai. Eh aikin ci kan. Gashi nan kina fada. Wannan ai fadan gogo a kofa kike. Zan can banza ne ai. Wallahi ke kika ja mana. Dan kuka ai shi yake ja uwar shi jifa. Da biki kula wancan dan ta addan dan iskan dan nasu ba. Wallahi bisu isa su sako cikin gidan nasi mana rashin mutunci. Haba umma, haba umma, kina gani dai yanzu fa tsaya muku nayi. Na tsaya ta akan abin da ya faru umma. In biki tsaya ba duka na za su yi. In biki tsaya ba za su da ke ni. Ba haka nake ni ba amma umma ai kauna ba ƙarya bane. Kauna idan kika idan kika fara maka ba wa isa ba. Dawa kina. Dawa kina. Yanzu kuma da suka tafi ka zauna kake fada akan wannan? Kana cewa zaka tare da Wa'ili kannan da Wa'ili ka kasa tare su mata ne matan me yake son ce musu mata fa wayannan yaran musu magana su mun yanzu da rufe mun suka yi da duka shikenan ba abin da zaka ce kenan to ina san ba rufe ku da dukan zasu yi ba ni ba da su zan ba da shi dan ta'adda da Wa'ilin zan yi ni dama anan haka kake gaya mun ai baki ma yadda ba kenan ki zuba ido ki gani amma yanzu bai wa yara kanana su mun rashin kunya kina gane da suka zo kai kai baki tsira ba su zo kai zama magana ta wuce mallam kawai ka bar shi tunda dai baka tare mana ba bar shi kawai tunda mun tare ku dawa ile mare dadi dawa ile jajar tace a bar wa dawa ile haba ilu kar ka manta kai fa me ne maka kai fa dan uwana ai mana shiru Bayarwa ciki ɗaya muka fito kike wani ce mun da Allah ili kai hakuri mun fito ciki ɗaya ne da ke ba abin da ya shafi duk wani kananan rashin kunyar da kike ina kallon ki ne ina rabuwa da ki daman ina jin haushin ki in baki sani ba baki san ina jin haushin ki ba kina cikin raina to barin ga ya miki malin da mai rambuye ma jidda yana ne yana raina ina jin haushi zan hada da wancan da wannan in hada in yi maganin ki amma ba garka manta ilu yanzu fa inda take gida sai ina da mai lafiya ta dawa ilu ka dauce magananka ka ban mu gabsa mata gawuki bage abinda nake so da kai ka rarrafa mata ka kakkaura mata mai ta ci darajar ma ita kan wasa Dila Dila Na dade ina bibiyar rayuwar ki shi yasa yanzu na tinkare ki nazo gare ki domin nazo miki da babban albishir kai kin ji da hukuncin mu ko Dila na san waye ubanka a garin ko barin ga miki na rantsa da Allah wallahi tallahi sai an raba kudin nan yanda ake ba irin wannan line na biyo ba ka gane ya miliyan 2 na bugo dan na bayar wani abu ne kai gaskiya ga nan dan akuya ne ka san waye ni kuma na san waye kai ni da zan tura dana ya je wa yar ka rashin mutunci algidan mahaifinka ku kwada masa ba billahi lazi da ba za ka kara ba daga kansa kuma sai ka san kama ne me faru abu ya abu na ma ne cin sai na tattaka ki ma tukunna ai ban miki komai ka ji yar ruwa dan ma za ka taimaka mata in aje yaro a guri ya buge kwahe kawai cutar da ni daga cewa kawai a buga a kwashi wallahi wa inna ilaihi raji'un yanzu fitilan na waje ta ya waje na ba da son waye alƙwaro ba ai ko wallahi a bisa haka ina ga amma sai na ci uwar ta sai ta yi dana sanin sanin na ba da ta yi a rayuwa Fadila web series the stories are going a question with an answer Fadila web series domin ke ma na san ki ba hankali ne dake ba da sallaka da haushin kare duk da kake wajen ubangiji sai ma kike fa da sai da hawa a fadi haka sai na wulakanta da ni kaba Fadila story Fitos Ibrahim Fadila web series Majida kai a nan unguwa majida din mata screenplay Daud Orayi Fadila web series continuity Ahmad Kabiwa executive producer Hajiya Konfasiya Hoturu producer Fitos Ibrahim assistant director 1 Mukutar 727 assistant director 2 Musaf manager director by the professional editor of the year Sarki Hassan 1415 follow Fitos House TV on Monday 8 p.m. Nagode ka madam wato har yanzu baka rabu da wannan yarinyar ba ko
ma so kike a kashe ta ni ba ruwa na bane saboda mu a nan duniya a nan muke abin da muka ga dama Fadila daban daban juye juye cikin fannin rayuwa hakan da sanadin tallata sabon shiri mai darasi ya kamata ki gane fa mai nake yawa ya gani daga kamfanin Magarya Films Productions suke gabatar da wannan tallan sabon shirin Limansi mai Brady Limansi mai Brady ha tun daga can fojan gidan ruwa fa nake bin kuma na dade ina kaunar ki wallahi amma na ce duk lokacin da kika sake akwai darasi akwai fadakarwa sauyin juyi barkwanci Limansi mai Brady sanni malam dashi na biyan nan na ganin kamar fadan tashi ba Rena fadan haka zaka tashi mana. Bread yake siyarwa. Ana haka sai wani tsoho ya zo siyayya wajensa. A nan ne sai ya hargitse da bambami gare shi. Hallamarin ya zama husuma. Shin wane ne shi wannan tsohon? Ashe ashe da labari bisa haka. Tunda ni ka ganda na a tarihi lokacin na ɗan shekara uku na taɓa marin jakiya mutu. Limansi mai Brady. A ce kare jari ce. Ban gane kare jari ba. Ya za a baka ɗari ka bada biredin ɗari. Mutumin da yake ƙaunar kare ka ɗauki biredin ɗari in nan miliyan ne ɗaukar jin na bani mene ne? A shi ke nan na riƙa aiko ta in na santa. Ban gane ka aiko ta wallahi ce je ki karɓan biredin. Ya kasance mai tsaurin lamarin gudanar da kasuwanci game da maza. Sannan ya kasance mai sassautawar sauƙaƙawa game da mata a kasuwancinsa. A kan ragin naira 20 sai ciniki tsakaninsa da maza ya wargatsi. In ko mace ce ta zo siyayyar sai ya bata biredin ma kyauta. Take dai idan ka ga dama kai idan baka ga dama baka ce ba za ka yi min bani. Ni ne ce ba zan yi ragin ba. Kar ka sake nuna ni. An nuna ka da yaka. Limansi mai Brady. Eh ni ne sam da ina ta yi. Limansi mai Brady sabon shirin shiryawa Jamilu Barmo dan kundalo bada umarni Shams Young Army daukar nauyin shirin SYA Multimedia Labari haɗe da tsarawarsa Shams Young Army ku siyo shirin da ke tallayuwar haka Limansi mai Brady sabon shi kaga kace yau ne Brady kawai na wasu su ga su ga ko ciwon kan wani ka san shugaban kasar Najeriya yake wanda aka tuta ga yan sanda ga yan sanda dai shi kuma soje ya gyara daji zallan kwado ti ga guda guda wani gudan hanko dubu uku in dinki mu kudi kenan biyar zan baki alƙur'an biyar zan baki mun zauna shagamu ne can wajen tafa eh mun zauna a tafa ne bare haba ka san rawa ka san atika urban lokacin da muka yi baki rawa ubun sauda baki rawa ubun sauda Limansi mai Brady da tukun da Limansi abokai ne kuma masu hurdar kasuwanci da juna tafiyar magana mai malam ya kake kallo na ka lafiya ne yawa alhamdulillah ka yi da cewa matan aure ce ko mahalla mata ce ni ba mijin aure bane ni ne mijin ta zo kullum gure ki ta zo kullum da shi ke sai ba za ka kalle ta to ba sana kake ba ni shai za kai wa Sabon shirin da ke gabatar da darasai daga waɗanda ke jagorancin matsayin labarin gida da waje akwai Sulaiman Bosho, Rabi'i Daushe, Ayatullah Tage, Baba Lado, Musa Dan Azumi Baba, Sani Garba SK, Fati Kwara, Aisha Kamshi, Sabon shirin Limansi mai Brady. Akwai wata daban a gefen labarin a gidan wannan tsoho har daɗe mai gaɓoɓin ne ku dai siyo shirin Limansi mai Brady a kasuwa. Thank you.
karfin sa in an yi wa wani kokana alhini komai nisa in mutumin kauye kuma zai je birni dawa ido duniya dawa ido ba wasa ba tuya take in an kama dawa ido yau bai sha ba dawa ido kowa makadare sai kai mai rani ko mizani sai an auna akan tantance launi hakuri tsani dan hali na dawa ido sai yayi nuni mai laya da mai zamani wanne ne yake kan tsauni.